Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu. Idan ka ji tambari sai fada, wannan tambari da kuke sauraro a matsayin katin gayyata yake ga kowa da kowa, musamman al'ummar jihar Yobe da kuma mutanen Guru jihar Yobe. A madadin mai girma mai anguwar Sabon Fege, Allah ya gafarta Malam Hassan da ke Hausari cikin garin Guru jihar Yobe, ga ciyaman na masu anguwanni na Guru da kewaye. Ni Malam Hassan mai anguwa Sabon Fege, ina farin cikin gayyata ɗan uwa da abokan arziki zuwa wajen auren yarmu wanda za a yi ranar Asabar 13 ga watan 6 hijira ta 2026, wanda ya zo daidai da 27 ga watan Zulhajj, hijirar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. a gidan Alhaji Hamza Ibrahim kakana wanda ya haifi mahaifiyata kusa da gidan mai iyali. Wanda bai samu damar ikon zuwa ba to ya sa addu'a, Allah ya ba su zama lafiya, kuma dukkan aurka da aka yi a wannan rana ubangiji Allah ya ba su zama lafiya, Allah ya zaunar su tare da iyalansu. Salamu. Wannan yana zuwa muku ne daga kamfanin El Hassan Film Production. Ku neme mu akan YouTube channel mai suna El Hassan Film Production.